سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna yinin asabar 8 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya zo daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Kuma kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan muna haduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke a garin Tsagero a cikin ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. To alhamdulillah, a jiya mun je ƙarshen suratul Hashr. Na haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon sura ta gaba, ita ce suratul Mumtahana. Wannan suratul Mumtahana ita ce sura ta 60 daidai a cikin Alƙur'ani. Idan ka faro lissafi daga Fatiha ka zo Baƙara ka ce Ali Imrana, ce Nisa'i, Ma'ida, haka in ka taho ka zo kan wannan sura za ka samu ita ce sura ta 60. Dama Alƙur'ani yana da adadin surori 114. Wannan ita ce sura ta 60. A tarihin samkarta يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. نعم. الله سبحانه وتعالى يقول أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattakizu aduwi wa aduwakum, kada ku riƙi abokan gabana maƙiyana inji Allah, wa aduwakum maƙiyanku kuma ku musulmai. Ai al-kuffar su ne kafirai. Duk inda ya kafiri bai san Allah bai san musulmi, bai san addinin Allah. Allah ce to kada ku riƙe su auliya a matsayin masoya, tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna fuskantar su da soyayyar ku. Allah ya ce kar ku yi haka. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq. Dan me za ku so su
bayan su maƙiyan Allah ne maƙiyanku ne kuma wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi sun kafirce ma abin da yazo muku na gaskiya addinin Islam shine addinin musulunci wal Qur'an da al-Qur'ani sun kafirce mishi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum kuma su kafiran nan yukhrijuna ar-rasula suna fa fitar da manzanku annabi Muhammad wa iyyakum da kuma ku kanku min diyarikum daga cikin gidajenku bitabiyiqihim alaikum ta hanyar kuntata muku da cutar da ku a Makka kenan kafirai suka dinga kuntatawa manzon Allah suna cutar da shi har suka tilasta masa barin garin Makka manzon Allah ya nada kayansa yi gudun hijira ya bar Makka ba dan yana so ba ba dan yana son barin garin Makka ba sai dai dan ana cutar da mutanensa sannan kuma suka fitar da mu'minai daga gidajensu suka kora su suka bar garin suka bar gidajensu wa ba su yi laifin komai ba laifinsu an tu'minu billahi wai sun yi imani da Allah kawai shi ne laifinsu ba wani suka kashe ba ba wani suka satan makaya ba ba wani suka doka ba ba abin da suka yi laifinsu kawai a kore su saboda sun yi imani da Allah mai girma da ɗaukaka rabbikum wanda shi ne ubangijinku Allah ya ce to in dai da gaske kun fito jihadi domin Allah ne in kuntum kharajtum jihadin fi sabili in dai dan ne kuka fito jihadin nan wabtiga amarbati da kuma neman yardata in dai dan wannan kuka fito jihadi to ba ku ba kafirai kar ku nuna soyayya gare su tusuruna ilaihim bil mawaddati a waye gari kuna ɓoyewa kuna nuna soyayyar ku zuwa gare su wa ana a'lamu bima akhfaytum alhali ni na san abin da kuka ɓoye wa ma a'lantum na kuma san abin da kuka bayyana kar ku yi haka wa man yaf'alhu minkum Allah ce dukkan wanda yayi haka faqad dalla sawa'as sabil to wannan kowa ne ya bace daga bin tafarki na tsakiya wanda yake madaidaici ya karkace daga bin tsakiyar tafarki wanda yake madaidaici to kaga a cikin wannan ayar Allah mai girma da daukaka yana kiran masu imani mu'mine kenan cewa kar su yi maƙiyin Allah maƙiyinsu a matsayin masoyi su dinga nuna masa soyayya ta hanyar aikata waɗansu abubuwa wanda suke nuna soyayya abubuwan da ba a yi ma wani su sai wanda kake so to kar kai makafiri haka kar kai makafiri haka a wannan aya da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa ta sabka ne akan wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Hatib ibn Balta'a wanda Hatib ibn Balta'a akwai hadisinsa wanda sahabbai suka ruwaito na abin da ya faru a lokacin da manzon Allah yake shirin tahowa yaƙi Makka. Malam Abubakar Gumi a littafin Saraddul Azan bai kawo nassin hadisin ba, sai dai ya kawo bayanin hadisin a ma'anarsa. Yace zalika mislu ma ruya cewa a daina son waɗanda suke kafirai ana nuna musu soyayya to nuna soyayya din misalin ta shine abinda aka ruwaito nan da yace abinda aka ruwaito yana nufin abinda Bukhari da Muslim suka ruwaito domin Imam Bukhari ya fitar da hadisin Ibn Balta'a ta hanyar Sayyidina Ali hadisi na 3007 a Sahih Bukhari haka Imam Muslim hadisi na 6557 a Sahih Muslim yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qasada gazwa ahli makkah manzon Allah ya shirya tafiya yaki garin mutane wajen makka ya shirya zai kawo yaki makka fa asarrahu ila ashabi sai ya zauna ya bada bayanin sirrin ga sahabban manzon Allah ya sabu wani sahabbai ce musu zan je makka yaki a asirce wa warra bi hunayn amma da zai bayyana a fili yadda kowa zai iya ji sai ya ce hunayn za mu ta yaki mun fahimta makka za ya amma sai ya ce hunayn saboda ni saboda yaki dan yaudara ne idan ya ce makka zai ce mutanen makka sai shirya amma idan ya ce za ya hunayn kun ga mutanen makka sai su ce hunayn za ya yaki kawai sai su ganshi ya zo ba tsato ba tsammani wannan ya halatta a yaki
su haka manzon Allah sai ya ce wa mutane zan tafi Hunain, amma sahabbai sai ya keɓe su ya ce ba Hunain za a ba, Makka za a. Kaga ba wanda ya sani sai sahabbai. fakataba Hadib ibn Abi Balta'a kitaban bizalika lima lahu indahum min al-awlad wal ahli al-mushrikina wa huwa halifun li quraish min ahli yaman fa arada an yahfaza bizalika ahlihi fi quraish ma imanihi annahum kuffarun la yaglibuna Allah wa rasulahu. To shi wannan sahabi ana ce mashi Hadib ibn Abi Balta'a sai ya koma gida, yana koma gida sai rubuta wasiƙa. Kaga da shi aka zauna aka ce za a Makka, amma sai aka ce Hunaini za a. Mutum da shi ya sani yana dawowa gida sai rubuta wasiƙa zuwa kafiran Makka. Yace to ku mutanen Makka, manzon Allah ya yi mutum da mu na sirri, ya ce zai kawo yaƙi Makka, amma ya yi jirwaye mai kamar wanka ya ce Hunain zai ta yi. To ku sani ba Hunain za a ba, Makka za a zo, da ku shirya. Za a zo da sojoji kaza, dawakai kaza, kuma za mu to ranar kaza ga watan kaza, zuwa ranar kaza ga watan kaza mun iso garin ku. To kaga yanzu mutanen Makka za su ai sai su zauna cikin shiri. To wannan aikin na Hadib yana cikin nuna makafirai soyayya. Shi ne Allah ya ce kada ai. Mun gane, domin wannan abin da ya yi shi ya sa ma Allah ya saukar da ayar. Da yinsa ya nuna musu soyayya kenan, tunda ya ɗauki sirrin musulmai, sirrin gwamnatin musulunci, gwamnatin da manzon Allah yake shugabanta, ya ba kahirai. Kaga ai ba soyayya da ta kai wannan. To sai Allah ya ce ya ku masu imani kar ku dinga nuna soyayya ga kafirai. Wanda irin wannan aikin da Hadib yayi yana daga cikin misalin nuna soyayya ga kahiri. So ya rubuta wannan wasiƙa, sai ya samu wata baiwar Allah, wata baiwa, sai ba ta wannan wasiƙar, ya ce ta kama hanya, ya biya ta, ta je Makka ta kai wa mutanen Makka. Me yasa ya yi wannan? Lima lahu indahum min al-aulad wal ahli al-mushrikina. Shi Hadib ya baro 'ya'yansa da 'yan uwansa da dukiyarsa a Makka lokacin da aka yi hijira. Da aka yi hijira, sahabbai waɗansu sun bar 'ya'yansu a Makka, waɗansu sun bar matansu a Makka, sai suka tafi Madina. To lokacin suna Madina, in suna da dangi a Makka kahirai, sai suna kula musu da 'ya'yansu, suna kula musu da iyalansu, kaga ba za su tozarta ba. To idan ba ka da ɗan uwa a Makka, sai iyalanka su tozarta, su rasa wanda zai ba su abinci, su rasa wanda zai kula da su. To shi Hadib ba ɗan Makka bane ba asalin shi, mutumin Yaman ne. Na haka bai da kowa a Makka. To amma yana da alliance da Qurayshawa, wa huwa halifu li Quraysh min ahli Yaman. Shi dan Yaman ne, amma yana da dangane, yana da yarjejeniya, yana da ƙawance da Qurayshawa. To sai ya ga me zai yi makafiran Makka su rike mai iyalan shi. Kun gane, me zai musu su ji daɗi su ce kai Hadib din nan bari mu kula mai da iyalan shi. Sai ga idan ya bada wannan sirri, to kafiran Makka za su jinjina su ce kai wannan mutumin bari mu tsare mai iyalan shi. Kun gane hikimar sa? Shi kaji abin da ya ja shi, ya ja ba wai dan bai da imani ba dan munafiki bane ba dan yana son ya tona manzon Allah asiri ba. Shi kaji manufar shi a kare iyalansa. Manufatin abinda kuma ya ƙara sanya ya haka, shi yana da yaƙini a zuciyar shi, ko an gaya wa kafiran Makka ko ba a gaya musu, manzon Allah sai ya ci galaba a kansu. Mutum da za a ci galaba, to su ma sani sai ni. Kun fahimta? To shi ya sai ya rubuta wannan wasiƙa, sai ya tura wa mutanen Makka. Fa arada an yahfiza bidhalika ahlu, yana nufin su kiyaye iyalansa wanda suke zaune a cikin Qurayshawa. To fastaradda annabi sallallahu alaihi wasallama kitab mimman arsalahu ma'ahu. Matan nan tana dagawa, sai Allah ya aika manzon Allah cewa to ga wasiƙa can an rubuta, Hadib ya rubuta, ya ba wata mata za ta kai wa mutanen Makka, maza ka aika a amso takaddan nan.
aka ce masa kuma waɗanda za ka aika ka gaya musu su je daidai wuri kaza nan za su gabatar da shi kenan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu sayyidina Aliyu da waɗansu cikin sahabbai za su kai su uku sai ya kira su ya ce to an ba wata mata wasiƙa yanzu Allah ya gaya mu za ta je ta kai wa mutanen Makka ku hau da wakanku ku bi ku tasar ma wuri kaza in kun je daidai wuri kaza manzon Allah ya gaya musu ne za ku ga wata mata tana tafiya ku amso takarda a wurinta ita aka ba takarda shikenan sai suka ce suna zuwa wurin sai suka ga matar daidai wurin da manzon Allah ya gaya musu sai suka tsaida ta kawo takardar da aka baki sai ce wace takardar da aka baki kai wa mutanen Makka ita za ki kawo ta ce wallahi ba takarda a hannu to tunda ba takarda bari mu duba kayanki ta ce to ga sunan ku duba ta kawo kaya suka duba ba kaya ba wasiƙa sai ɗaya ce to kaga ba wasiƙa mu juya mu tafi sai ya ce kai annabi ya ce akwai wasiƙa a ce kuma babu wasiƙa akwai dai wasiƙan nan akwai dai yadda aka sai Ali ya ce to baiwar Allah wallahi ko ki kawo wasiƙan nan ko yanzu zamu maki tsirara sai mun caje ki ko ina da aka ki kawo tun da arziki tace haba malam ko ba musulmai bane ba ya za ku yi min tsirara ba musulunci ya ce to ki kawo wasiƙa sai da ta ga da gaske suke sai ta sa haɓa zane kun san mata suna naɗa abu a haɓa zane sai a haɗa a ɗaure sai ta cire wannan haɓa zanen sai ta zaro wasiƙa sai ta ba Ali su sun gama da ita tana ba su kawai ba su ce mata ina za ki bi yanzu ko ina za ki koma kawai sai suka yi kwana suka baro can ina ta nuha daga nan Allah kaɗai ya sani su dai sun baro ta can to sai suka kawo manzon Allah wasiƙa sai aka buɗe wasiƙa sai ga abin da ke ciki sai manzon Allah ya kira haɗi ga manyan sahabbai wurin ana zuwa aka buɗe wasiƙa haɗi kai ka rubuta wannan wasiƙa sai ya ce ni na rubuta manzon Allah yana amsa shi ya rubuta sai na Umar ya zara takobi ya ce to manzon Allah ka bani izini in sare ne kai sai manzon Allah ya ce haba Umar baka san shi bane ba haɗin newa da shi muka je yaƙin Badar baka san Allah ya ce ma 'yan Badar kowa ya je ya aikata abin da ya ga dama sai ya shiga aljanna ba yace to kai haɗi boya aka yi haka sai ce wallahi manzon Allah ni ba munafiki bane wallahi manzon Allah ni ba ha'inci ne ba ban yarda ba wallahi ni musulmi ne ina son Allah ina son addinin musulunci amma manzon Allah ka sani ƴaƴana suna Makka matana suna Makka dukiyata tana Makka ce manzon Allah ka sani ni ba dan Makka bane ba bako ne a Makka banda kowa a Makka wanda zai kula min da su amma idan nayi wannan kawancen da su to wannan dalilin ya sanya su kula min da dangina ƴaƴana da matana da dukiyata yace wallahi shi ya sanya nayi dan a kula min da iyalaina da dangina amma wallahi ni ba nayi dan in munafince ka ba ko in tona maka asiri kuma manzon Allah ko na faɗi ko ban faɗi ba ai kai zaka yi nasara a yaki sai manzon Allah ya karɓi wannan uzurin nasa yace to shikenan tunda ka je ma yakin Badar ai Allah ya ce ku ƴan Badar ko ma ne kuka yi Allah ya yafe muku sai kun shiga aljanna dan haka ba komai a kiyaye gaba sai na Umar Allah ya ƙara masa yarda manzon Allah ya ce mishi to kaga Umar abinda wannan mutumin yayi ba munafunci bane ba kafirci bane ba riddaye ba ka ji dalilin sa kuma uzurin sa abin karba ne sai na Umar yayi kuka saboda ya ce mai munafiki ya ce a bari ya sare mai wuya sannan ya roƙi Allah gafara to lokacin da wannan abin ya faru sai Allah ya saukar da wannan ayar dan kar wani gobe ya ƙara Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya ya ku waɗanda kuka yi imani daga yau kar wanda ya ƙara riƙon wanda ba musulmi ba maƙiyina maƙiyinku a matsayin musulmi tulquna ilaihim bil mawaddati kuna tura musu da saƙon soyayya ta hanyar tura musu bayanai kamar yadda haɗi yayi kar ku ƙara haka wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi bayan su sun kafirta daga abin da yazo muku na gaskiya wa mutanen nan yukhrijuna ar-rasula sune fa suka koro annabi daga makka
wa iyyakum suka koro ku kuma sahabbai daga makka kuma ba laifi kuka yi musu ba laifin ku an tu'minu billahi rabbikum kun yi imani da Allah ubangijinku to in kuntum kharajtum jihadan fi sabili in dai kun fito jihadin nan domin Allah da neman yarda Allah to daga yau kar wanda ya ƙara nuna soyayyarsa ga wanda yake ba musulmi ba tusirruna ilaihim bil mawaddati kuna aika musu da sako a boye na soyayya to ku sani Allah kuma ya san abin da kuka bayyana ya kuma san abin da kuka boye sannan wa man yaf'alhu minkum duk wanda ya ƙara yin haka daga yau faqad dalla sawa'as sabil wannan ya bace daga bin Allah ya halaka to kaji dalilin saukar ayar dan haka duk wanda ya nuna soyayyarsa ta ga kafirai to wannan mutum ya bace ya halaka dan haka wannan ayar tana nuna haramun ne jibinta kafirai kafiri ko wane ne shi ko dan uwa ne ko iyaye ko ƴaƴa ko aminai ko abokan arziki in dai ba su yi imani ba to Allah mai girma da daukaka ya hana a rike su a matsayin masoya a ayoyi da dama na alkur'ani wannan na daga ciki a waɗansu ayoyin akwai inda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum Allah ce ya ku masu imani kada wanda ya riki yahudu da nasara da mushrikai a matsayin masoya dukkan wanda ya haka to Allah ta'ala ce shi ma ya zama cikin su a wani wuri ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul ladina takhazu dinakum huzwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffar awliya'a wattaqullaha in kuntum mu'minin wa qala ta'ala a wani wuri kuma ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul kafirina awliya'a min dunil mu'minina so dan haka Allah mai girma da doka ya hana son kafirai haramun ne musulmi ya so kafiri kowaye shi da haka wannan ayar abin da take karantar mu da mu kenan shi ya sanya duk wanda za ka ga yana alaka da kafirai in bai sannu ba sai ya je yana san su shi ya sanya aka hana alaka da su kamar yadda za mu gani can gaba har ma za ka samu kamar yadda muka yi bayani rannan da yawa daga cikin matasanmu wanda aka jarabce su da son ƙwallon ƙafa to da yawa za ka ga suna son kafirai ba su an karawa ba sani ba saboda yawancin masu buga ƙwallon nan ba musulmai ba ne ba yawancin waɗanda ake kallon club sites ɗin da ake kallon su ɗin za ka samu musulman da ke ciki ba su da yawa sai ga cikin 'yan ƙwallon bai ka samu musulmi ɗaya ba amma sauran duk ba musulmai ba ne ba shi kuma ya rataye sau ga wannan club ɗin yana son wannan club ɗin har ma yana cewa su ne sai ka ji yaro yana cewa muna da wasa yau shi kuma yana nan amma kuma ƙila ƙwallon a ingila za a yi ta ko a spain ko a germany amma su suna da wasa kaga shi ma ya shiga cikinsu kenan to wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske son kafiri haramun ne ko son wani ɗan rawa ko wani ɗan wrestling ko wani kahiri dai haka wanda yake waɗansu abubuwa na ƙayatarwa ko birge mutane mutum ya je yana son su to wannan an hana haka a musulunci haka waɗanda suke zaune a wuraren da suke haɗe da kafirai in ka je waɗansu yankunan za a ga haɗa ake da musulmai da wanda ba musulmai ba ana zaune to kuwa irin wannan wurin ba za ka so su ba kai musulmi ne amma ba a hana kai kasuwanci da su ba ba a hana yin makwabtanka ba ne ba ka kyautata musu ba a hana in wada yarjejeniya ta shiga tsakanin kulle yarjejeniya wannan duk ba a hana ba amma so ka ɗauke su a matsayin masoya shine musulunci ya hana mun gane Allah ya sa mu dace to shi yasa an ka ganka ma cikin musulmi sai ya gode wa Allah a wani malami ya ba mu labari ina ji na taɓa ba ku labarin in ka je kasashen North America da irin South America da irin su Brazil su Argentina din nan akwai karancin musulmai a wurin kuma mutane ne ba sa son musulunci to amma akwai lokacin da kasar Saudiya ta dauki nauyin waɗansu malamai masu da'awa su je wurin su karantar da addini yawanci larabawa ne aka dauka to mutanen wurin kuma yawancin su baƙaƙen fata ne zaka samu baƙaƙen fata ne to kuma suna da wariyar launin fata ba sa son jan fata to wannan sai ya zama bariya tsakanin su da mutanen sai suka kasa fahimtar su to da yake Saudiya tana da kokari wajen da'awa da kuma kokarin yada addini sai aka kwashi larabawa to sai aka ce a zo nan kasashen Afirka a samu baƙaƙen fata masu jin turanci a kai wuraren su yi da'awa to shine aka dauki wani bawan Allah nan dan mutunan Katsina ne
to bayan ya dawo ne yake ba mu labari ya ce to shi Brazil aka kai shi ya ce akwai wani gari da aka kai shi, garin babban gari ne, ya ce amma a rekod dai wanda aka sani musulmi mutum ɗaya ne kuma mace ce, da ƙyar aka gano ta aka haɗa ta da shi, aka ce ga ta ne ita ce musulma a gari ita kaɗai. Ta ji daɗi sosai tun da ta musulmi, ta ce ita musulmi bai taɓa zuwa wurinsu ba, amma yau ga musulmi. To da shi suka dinga zagaya suna ɗan yin faɗakarwa suna da awa haka. To sai da aka zo sai da ya gama kwanakinsa na da'awa zai taho za su yi ban kwana, sai ta ce to malam ni ma fa ina da tambaya. Sai ya ce to me tambayar ki? Sai ce to ni ne ka garin nan ne kaɗai ce musulma kuma mace ce ni, in zan yi aure wa zan aura? Ya halatta in auri wanda ba musulmi ba ko kuwa za a yi? To ai kun ga ba auren wanda mace musulma ba ta auren kahiri. Shi musulmi shi ne aka yadda ya auri ahlul kitabiya, amma shi ita mace ba za ta auri wanda ba musulmi ba. To ko ya ji tsoron in ya nuna mata haka kuma to tana ya cewa ta bar musuluncin ba don ta samu wanda za ta aura. To sai hikima sai ce to wallahi shi ma bai san wannan hukuncin ba, amma ta yi haƙuri ta saurare shi, idan ya dawo gida zai ƙara bincika wurin malamai, duk abin da aka samu na fatawa za a aika mata. To sai ya taho, to lokacin da yake ba mu labarin har ya tambaye Sharon ya ce ya kuke ganin za a yi da ita? To kuma ya kuke ganin za a yi da ita? Ta auri kahiri ko kuwa? Allah ya shirya da mu. To kaga yanzu gudun hijira ya ganta, dole ce gudun hijira, domin duk 'yan musulmi zai zauna inda ba zai iya addini ba, to hijira ta gan shi. Dole wannan matar yanzu fatawa shi ne ta yi hijira ta baro inda kahirai suke ta dawo inda musulmi take ta samu wanda za ta aura musulmi. Mun gane shi ne hukuncinta. Allah ya sa mu dace. To ni Allah ya ce gaba. يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. Allah ta'ala ce in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su'i wa waddu law takfurun. Allah ya ce in yathqafukum, su kafiran da kuke nuna soyayya gare su, ku musulmai ku sani in yathqafukum, duk ranar da suka samu iko akan ku, ai yazfiru bikum, ranar da suka samu galaba akan ku, ya zamanto suke saman ku kuna ƙasan su, Allah ya ce yakunu lakum a'da'an, to za su zama makiya masu bayyana adawa gare ku. Ay yazharu al-adawatu lakum, za su bayyana da adawar su a fili gare ku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum bil qatl wad darb, Allah ce za su dinga shimfida hannunsu akan ku ta hanyar yaƙar ku da kuma dukan ku. Wa alsinatahum bis-su'i, sannan za su yi amfani da harshen su don munana muku, bisabbi washatami, ta hanyar zagin ku da yi muku wulaƙanci da yi muku ta'addanci da harshe. Haka Allah ta'ala ya ce. Kaga wannan yayi daidai da abin da Allah ta'ala ya gaya mana can baya a cikin suratul tauba. Kaifa in yazharu alaykum la yarqubu fikum illa wala dhimma. Allah ce duk lokacin da kafirai suka samu iko akan ku, to ba za su girmama wani yarjejeniya ba ko wata ka'ida da kuka yi da su, ku 'yan Najeriya ne, 'yan ƙasa ɗaya ne, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba ruwansu da wannan. In dai sun sami galaba akan, sun sami iko akan ku, to za su nuna muku adawa, za su nuna muku gaba, za su nuna muku ƙiyayya, za su nuna muku ta'addanci a fili.
za su nuna muku da hannuwansu, za su nuna muku da harsunansu. Allah ya ce wa waddu law takfurun, burinsu shine dama a ce kuma ku zama kafirai. Za su takura ku su matsa muku wai dan su raba ku da addini. To idan ba ku saki addinin ku ba ku rike addini, to za su gaba da musguna muku da cuta muku da hannuwansu da bakinsu da komai. To wannan kawo duk wanda yake ma'abocin hankali ya san wannan abin da Alƙur'ani ya faɗa daidai ne. Domin muna ganin abin da kafiran nan suke na nuna gaba da ƙiyayya ga addinin musulunci da musulmai. In dai suka sami iko, to za su yi abin da ba ka tunani, za su yi abin da ba su zato. Ku kalli abin da ke faruwa yanzu da Isra'ila da Falasɗin. Isra'ila ta sami iko akan Falasɗina, ku duba yadda suke kashe su kashe yara ƙanana, su kashe mata, su kashe tsofaffi. Ka duba yadda suka rusa garin Gaza gaba ɗaya, duk wani gini da ke Gaza sai da Isra'ila ta kai shi ƙasa. Har ma masu hasashe suna cewa yanzu in an iya abin da Isra'ila za ta iya magazza kenan ta yi. Da haka nan gaba ko da wani yaƙi ya sake kamawa, to ana tunanin Isra'ila ba za ta iya maimaita abin da ta yi yanzu ba. Duk abin da za ta iya na zalunci ta yi ta gama. To kafiri kenan, in dai ya samu dama akan musulmi, haka zai masa. Sannan ku ji harsunan su mana. Ko mu a nan Najeriya kullum mutanen nan daman mu suke so su samu. In dai suka samu galaba akan mu, suka samu dama, to za ga sai sun cutar da mu. Sai sun cutar da mu. Da baki su cutar da mu, da hannuwa su cutar da mu. Sun maida mu kamar ba 'yan ƙasa ba a ƙasar nan. Ku duba yanzu har yanzu wai cece ku ce ake wai kan an baya da hutu a Ramadan. Wai dan me za a yi hutu a Ramadan? Kuma kiristocin ƙasar da su suka tado maganar nan. Hutun nan ba Cross River aka je aka yi hutu ba, ba Rivers ba, jihar Katsina ce wadda 'ya'yan nan 'yan makaranta masu zuwa 90% ɗinsu duk musulmai ne. Jihar Kebbi ne aka yi hutu, 90% na yaran da ke zuwa makaranta musulmai ne. Bauchi ne aka yi hutu, Kano ne aka yi hutu. To ina ruwanku? Kebbi, to ina ruwanku? Kuma mu gobe ba hutu ba ne ba? To don wa ake hutun gobe? Ba don su je coci ba? To Lahadi nawa ake samu a wata? Lahadi 4 ake samu. Lahadi nawa ina? Wannan kan ma hutun misali. Da abubuwa da yawa wanda ga sunan Christianity ne, amma kaga ana hutun Lahadi sau 4 a kowane wata. A wata 12, 4 sau 12 nawa, duk hutunsu ne ake ba namu ba. Sannan za a zo a yi hutun Easter Monday, a yi hutun Good Friday, a yi hutun Kirsimeti, a yi hutun New Year, a yi hutun Boxing Day. Wai mu hutun musulmai guda nawa ne a ciki ma? Na? A ba hutu Valentine. So kaga yau ba Women's Day. A yau Asabar ko? A yau Asabar. To kun ga duk hutun da ake na Kiristoci ne a ƙasar nan. To amma kawai mu dan azumi ya zo an ce yara su zauna gida da malamansu saboda su iya yin azumi cikin sauƙi, wai shine abin su hutu. Kullum ka buɗe rediyo sai hayaniya suke. Wai har ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa wai ta fito ta ce wai za ta yi zanga-zanga kan wannan abu. Wai za a zanga-zanga wai saboda an baya rubutu a jihar Katsina hutun azumi. To kaga yanzu a Lagos State suwa suka fi yawa ne da musulmai da kiristoci. Musulmai sun fi yawa, amma an je Lagos a ce za a yi wannan hutun duk da musulmai sun fi yawa? Ba za a je ba. A Lagos ɗin nan fa kwanan nan ne fa kotu ta ba 'ya'yan musulmai mata damar suna iya saka hijabi su je makarantar boko. Amma kafin wannan hukuncin sanya hijabi ma a jihar Lagos ga yaran mu musulmai haramun ne, doka ce ba a sanyawa. Yarinya ba za ta je da hijabi makaranta ba. Sai kwanan nan da aka yi ta shari'a, waɗansu 'yan uwa ɗalibai suka kai ƙara, aka yi ta shari'a, ƙarshe kotu ce yara suna da 'yancin sa hijabi su tafi makaranta. To haka arna suke, ba wanda ya fi sanin arna kamar Allah don shi ya halice su. To shi da ya halice shi yake gaya mana halinsu. Amma yanzu sai ka samu wani musulmi da ya lalace, wasu ya zo yana cewa ai kai abin nan fa duk ɗaya ne fa.
wai har lalacewa ta kai yanzu wai waɗansu in sun ɗauki arna suna musu aiki in ka ce wai me yasa ga musulmi za ka ɗauki arna sai ce sun fi amana ta ina arna ya fi musulmi amana lalacewa ce kawai to ka dai ji abin da Allah ya ce in sun samu iko sun samu dama a kan ku za su yi muku ta'addanci za su kashe ku za su doke ku za su zage ku za su wulaƙanta ku Allah ya sauke Allah ya ce ni gaba لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير الله تعالى يقول لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم wallahu bima ta'maluna basir shi haɗin da ya tura wasiƙa maka saboda ba dan iyalan shi yace ba da ƴaƴan shi to kai ka kare su a nan duniya sai Allah ya ce to in an je lahira su kuma ba su iya kare ka shine Allah ya ce lan tanfa'ukum arhamukum wannan ɗan uwa naku wala auladukum da ƴaƴanku almushrikuna wanda suke mushrikai alladhina li ajalihim asrartum almawaddatu bainakum wa bainahum wanda saboda su ne ka ɗauki asirin manzon Allah ka tura musu dan kana kwaɗan wannan ya sanya su kare ka fala yanfa'unakum min al'azabi ba su iya kare muku azabar Allah in ta zo la fid dunya a nan duniya ba sa iyawa wala fil akhirati a lahira ba su iyawa sannan kuma yawmal qiyamati ranar alqiyama yafsilullahu bainakum Allah zai raba tsakaninku ne in dai ba sun yi imani musu ba kai musulmi ka tafi aljanna su kuma su tafi ina su tafi wuta to yanzu saboda waɗannan wanda su ba su iya amfana maka a lahira sai ka ɗauki asirin musulmai ka je ka faɗa maka kahirai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir Allah yana kallon abin da kuke aikatawa da haka duk wanda ya ɗauki sirrin musulmai ya je ya ga maka kafirai Allah yana kallon shi wannan hukuncin yana na ila yawmul qiyamah har alqiyama ta tsaya duk abinda musulmai suka yi na yarda sirri to haramun ne a dauki wannan sirrin aje a fada makafirai kamar yadda nace waɗannan ba za mu ga tasirin ba sosai mu saboda muna zaune cikin musulmai ne 100% amma idan ka je inda ake garwaye a Najeriya an ka je kamar yankin Jos kun ga Jos musulman mu suna da wannan kalubalen inda za ga su hada ake kuma suke zaune da waɗansu kafirai makiya addinin musulunci makiya musulunci kafiran Jos suna daga cikin makiya addini sosai a ƙasar nan da sauran zare inda ya fito in ka je nan wurin za a ga irin wannan abubuwa to ko a nan yanzu musulmai su zauna su yi wani mitin su ce to mu ɗauki mataki kaza to haramun ne a samu wani musulmi ya zagaya ya je ya samu kafirai ya gaya musu in yi haka ya nuna soyayya gare su Allah kuma ya hana نعم سأل سيدنا قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير نعم الله سبحانه وتعالى يقول قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومه إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك
wa ma amliku laka min Allahi min shay'in rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. To Allah ta'ala yana maganar kar a su waɗanda ba mu'mine bane ba, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya musulmai. To sai Allah ta'ala ya buga misali da annabin Allah Ibrahim, yake kiran masu imani da yin koyi da annabi Ibrahim wajen nuna barranta da kafirai da abin da suke bauta mawa. Annabi Ibrahim yana da kyakkyawan misali a wannan babin. To sai Allah ya ce mu masu imani mu koyi da annabi Ibrahim, domin akwai abin koyi kyakkyawa daga wurinsa da abin da ya aikata. Allah ya ce qad kana lakum uswatun hasanatun, lalle tabbas haƙiƙa akwai kyakkyawan abin koyi a wurinku daga annabi Ibrahim wallazina ma'ahu, da wanda ke tare da shi minal mu'minina na mu'minai. Menene abin koyin da zamu koyi da annabi Ibrahim? Iz qalu liqaumihim, yayin da suka ce wa mutanensu inna bura'a'u minkum, mun barranta da ku, ba ruwanmu da ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, haka nan ba ruwanmu da abin da kuke bauta mawa ba Allah ba. Kafarna bikum, ai mun kafirce ku, mun yi inkarin abin da kuke a kansa. Wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u abadan, kuma ku sani gaba da ƙiyayya da fushi ta bayyana tsakaninmu da ku har abada, ba ranar da za mu sassafta akan wannan. Hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai in kun yi imani da Allah shi kadai. In kun yi imani da Allah kun zama mu'minai, to daga ranar nan mun aje wannan gaba, mun aje wannan ƙiyayya, za mu so ku. Amma in dai kuna dauke da kafirci a zukatanku, to ba mu ba ku, gaba da ƙiyayya ita ce tsakaninmu da ku, ba ruwanmu da ku. To wannan shine abinda annabi Ibrahim ya faɗa wa mutanensa, shine Allah yake cewa mu koyi da annabi Ibrahim cikin abin da ya gaya wa mutanensa. Ma'ana mu ma mu faɗa ma kafiran da muke tare da su cewa ba sauran soyayya tsakaninmu da ku, tsakaninmu da ku sai gaba, sai adawa, sai ƙiyayya, sai dai in kun yi imani. In kun yi imani za mu so ku, amma idan ba ku yi imani ba, ba ranar da za mu so ku. Wannan gabar da ƙiyayya ba ta lokaci ba ce ba, gaba ce ta har abada. To wannan shine abinda Allah ta'ala ya ce mu koyi cikin abinda annabi Ibrahim ya faɗa ma ainihin mutanensa waɗanda suke kafirai. Sai Allah ya ce illa qawla Ibrahim li abihi, sai dai abinda kawai ba za ku koyi da shi ba cikin abinda annabi Ibrahim yayi, shine qawla Ibrahim li abihi, abinda annabi Ibrahim ya faɗa ma babansa. Ya ce la astaghfiranna laka, zan roƙa maka Allah gafara. wa ma amliku laka min Allahi min shay'in, ba ni da wani iko a wurin Allah akan ka na wani abu, amma zan roƙa maka Allah gafara. To wannan cewa zai roƙa ma baban shi gafara, anan Allah ta'ala ce kar mi koyi da annabi Ibrahim. Saboda me? Saboda baban annabi Ibrahim ɗin nan ba musulmi ba ne ba, kuma shi ma annabi Ibrahim ɗin ya ce zai roƙa mai gafara ne a lokacin bai san cewa baban nasa ba zai musulunta ba. Ya ce zan roƙa mashi gafara ne yana tunanin cewa zai musulunta. To da ya ga ba musulunta zai yi ba, shi ma sai dai ya yi masa istighfar. Mun gane? Domin a can cikin surat Tauba Allah ya wannan maganar, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kana istighfaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna ibrahima la'awwahun halim. Haka Allah ya faɗa a suratul Tauba. Lokacin abinda ya faru kamar yadda waɗansu athar suka nuna, an samu waɗansu sahabbai suna roƙa ma iyayensu gafara bayan iyayen sun mutu ba musulmai ba, sai suna roƙa musu gafara. In aka ce ku ya kuke roƙa ma kahiri gafara, sai ce ai annabi Ibrahim ma ya roƙa ma baban shi gafara, kuma baban shi ba musulmi bane ba. To sai Allah ta'ala ya ce a to tunda haka ne,
bai dace ga mu'minai su roƙa ma iyayensu ko ƴan uwansu gafara bayan sun san sun mutu ba musulmai ba. Shi annabi Ibrahim da kuke cewa ya roƙa babansa gafara, ya roƙa mai gafara ne a lokacin yana tunanin zai musulunta. To lokacin da ya gane cewa ba zai musulunta ba, tabarra'a minhu, sai ya barranta da shi, bai ƙara roƙa mai istighfari daga nan ba. Mun gane, to don haka Allah ta'ala ya ce a nan wurin wajen roƙa ma waɗanda iyaye ko ƴan uwa wanda ba musulmai ba gafara, Allah ya ce kada mu koyi da annabi Ibrahim a nan wurin. Mun fahimta, shine ma'anar illa qaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay'in. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Annabi Ibrahim ya ce ya ubangiji gare ka na dogara, wa ilayka anabna, gare ka nike mai da al'amurana, wa ilaykal masir, sannan makomata gare ka take. Dan haka nan ma mu koyi da annabi Ibrahim wajen dogaro ga Allah da mai da al'amura ga Allah mai girma da ɗaukaka. Rabbana لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. نعم، yace rabbana innaka yace menene? Na'am, rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Sannan annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yana daga cikin abin da zamu koyi da shi addu'ar da yayi cewa rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru, ya Allah karka sanya mu zama fitina ga kafirai. Taya mutum zai iya zama fitina ga kafirai? Ma'ana ya Allah karka ba mu galaba, karka sa kafirai su samu galaba akan mu. Idan kafirai suka samu galaba akan mu, me za su dauka? Sai su dauka addinin su shine daidai, addinin mu ba daidai bane ba. Kun ga mun zama fitina gare su, wannan sai ya hana su musulunta. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana, Allah kai mana gafara ya ubangijin mu, innaka antal azizul hakim, lalle kai mabuwayi ne mai hikima a cikin mulkinka. Na'am, لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. الله تعالى يقول لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى fa inna allaha huwal ganiyul hamid. Allah ya ce lalle haƙiƙa akwai kyawawan abubuwan koyi ya ummata Muhammad, ya ku al'umma annabi Muhammad, daga liman kana yarjullah, amma ba ga kowa ba sai ga wanda yake kwaɗan samun rahamar Allah wal yawmil akhir, yake kwaɗan dacewa a ranar lahira. To shi kaɗai ne zai ɗauki abun koyi cikin wannan bara'ar da annabi Ibrahim da mutanensa suka yi makafirai, shi ma ya bara'a ga kafiran zamaninsa. Wannan sai mai tsoron Allah wanda yake ya mai da al'amarinsa ga Allah, yana kwaɗan samun lada a wajen Allah, yana kwaɗan samun sakamako mai kyau a ranar lahira. Amma wa man yatawalla, amma wanda ya juya baya ya ƙi yin koyi da annabi Ibrahim wajen yin bara'a ga kafirai, shi ya zamanto yana yin soyayya ga kafirai, Allah ce to a gaya mashi wannan kuma ba zai cutar da Allah da komai ba. Fa inna Allaha huwal ganiyyu, domin Allah shi mawadaci ne, alhamid, wanda yake ma'abocin godiya da ahli da'ati, ga masu yin, ga wanda suke mai da'a za su gode mashi, su ne musulmai. Dan haka dan wani ya juya baya ce shi sai ya so kafiran, wannan kuma ba zai cutar da Allah da komai ba, ya je ya tayi gashi nan ga su. Mun gane? To wannan shine hukuncin soyayya da wanda yake ba musulmi ba, kahiri kenan. To inda za mu tashi karatu a gobe, Allah zai ɗan sassabta cewa karkai so su, to ba fa ana nufin kawai ka ɗinki hannuwanka ba ka ce duk wani abu wanda ya shafi kahiri ba ruwanka, ba haka Allah ke nufi ba. San ne aka hana, amma yana sai da tufafi za ka iya zuwa ka saya, yana sai da kaya za ka iya zuwa ka saya, ka sanya hajar ka, kahiri ya zo sai kana iya sai da mashi.
an mai mutuwa ka iya zuwa kai mai jaje amma ba addu'a za ka yi musu ba, amma mutuwa ya zo yi ma a jaje ko babu laifi. Bai lafiya kana iya zuwa ka gaido shi, baka lafiya yana iya zuwa kai zo gaida ka ce kai ku bar shi ya shigo kahiri ne, ka bar shi ya shigo ya duba kai ya juya ya tafi. Amma dan ya shigo ya gaida ka ba shi ke nuna kana son shi ba, dan ka je ka gaido shi ba shi ke nuna kana son shi ba. Mun gane? To Allah zai mana wannan bayanin insha Allah ta'ala inda za mu tashi karatu a gobe. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu ladan. Na'am, wa alaikum salam. Na'am. Na'am. To idan yana da fegin na mine ne? Fegin shi ne wanda ya saya wata rana ya gina ya shiga, ko kasuwancinsu yake yi. Idan ya mallake shi ne don ya gina wata rana ya shiga, to wannan ba sai ya musu zakka ba. Yana tambaya ne akan mutumin da yake da fili, kuma filin nan a darajar kuɗi ya kai nisabin a yi zakka, to sai yake tambaya zai mai zakka. To sai na ce ya danganta. Idan filin nan ba kasuwa yake da shi ba, ba sai da filaye yake ba, filin shi ne mallakar shi, ya aje a matsayin ƙaddara, ko ya aje wata rana ya gina ya shiga, ko ya aje ma 'ya'yan shi wata rana su gina su shiga, to irin wannan ba a mai zakka, ko ya kai miliyan nawa babu zakka. Amma idan sana'ar shi sai da filaye, in ya saya ya sayar, in ya saya ya sayar, to wannan idan ya adana shi sai wani lokaci mai tsawo sannan ya sayar, to shi ma ba zai mai zakka ba in ya taya zakkan kuɗin shi, sai dai duk ranar da ya sai da zai mai zakkar shekara ɗaya ko shekara nawa ya aje. Amma idan sayarwa yake yana amsar kuɗi yana sayan waɗansu jujjuyawa yake, to wannan ya tashi yin zakka zai haɗa kuɗin da ke hannunsa da ƙimar fegin sai ya musu zakka. Allah ya sa ya fahimta. Allahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. To ina ganin anan za mu dakata, idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu daidai, inda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki, musamman abin da ya shafi halin tsaro ɗin nan, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana dukkanin fitintunu, ya amintar da mu a ko'ina a kowane lokaci. Akwai wani bawan Allah, na ga bidiyon shi ɗazun, ina na san waɗansu da yawa ba sun ga bidiyon shi. An ɗaure shi da sarƙa, sannan kuma mutanen da ke ɗaure da shi ɗin an nuna suna sanye da kayan soja da kuma bindigogi a hannunsu, suna dukan mutumin nan duka na rashin imani, na rashin tausayi. To abinda suke cewa su kidnappers ne, kuma sun kama wannan mutumin suna cewa su yanan Bello Turji ne, da haka suna dukan shi don a kawo kuɗi, suna kuma cewa in ba a kawo kuɗi ba za su kashe wannan mutumin. Shi kuma yana ta haɗa Allah, yana ta magiya, yana kiran ƴan uwansu don Allah su taimaka su kawo kuɗin, ga halin da yake ciki. Idan ka ga wannan mutum cikin wannan halin, ko maƙiyinka ne sai ka tausaya mashi. Waɗannan wani irin mutane ne? Ɗan adam ko dabba ka ɗaure kana mata wannan dukan, in kana tausayi wallahi za ka tausaya mata, balle mutum yana haɗa ku da Allah ku tausaya mashi, amma kuna masa irin wannan dukan saboda kuɗi. To ban iya fahimtar mutumin ko na ina bane ba, amma dai abinda za ka iya fahimta a video clip ɗin, yaran Bello Turji ne suke wannan ta'addanci. To Allah muna roƙonka, Allah ka kubutar da wannan bawa naka, Allah ka tsare shi daga zaluncinsu, Allah ka nuna musu ƙarfi ikonka akan wannan bawa naka, Allah ka sanya mashi mafita ta inda ba su tunani, ta inda ba su zato. Allah ta'ala ka maido shi zuwa ga mutanen cikin aminci. Duk wani mutum irinsa wanda aka kama ake zaluntarsa irin wannan zalunci. Kwanakin baya mun faɗi wata yarinya
wanda ke karatu a jami'ar Zamfara wanda suka kama watan ta 4 a hannunsu sun anshi kuɗi ya kai miliyan 10 har da babura guda 2 kuma a haka suka kashe ta. Ka anshi kuɗi hannun mutum kuma kashe mai ɗan uwa. Mutumin nan in ya fito yana bidiyon shi yana kama sunan Allah yana kirarin musulunci, wani musulunci ya ce kai haka? Ina addinin musulunci ya ce kai ma ɗan uwanka musulmi haka? Da'awar da kake ta musulunci ba gaskiya bane ba. In kai musulmin kirki ne, in kai musulmin gaskiya ne, ba za ka bari ba yaranka suna mutum irin wannan ta'addanci. Wani musulunci ya ce ai haka? Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya sanya musu mafita ya kubutar da su. Wannan mutum ne Bello Turji, Allah ka kama shi. Allah muna roƙonka in ya fi ƙarfin jami'an Najeriya, Allah bai fi ƙarfinka ba. Allah muna roƙonka ya Allah ka kama wannan mutum ya Allah. Allah ka yi mai kamun da ba zai iya kubucewa ba. Allah kar ka biya mai bukatunsa duniya da lahira. Allah ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi ya Ubangiji. Yadda yake wulaƙanta mutane, Allah ka yi masa haka shi ma ya Allah. Yadda yake cin mutuncin mutane, Allah ka yi masa haka. Ya Allah muna roƙonka ka gaggauta kama Bello Turji ya Allah. Allah ka tsananta azabarka akan shi ya Allah. Allah ka sa kamun da za ka yi mai ya zama darasi da izina ga 'yan baya. In an ce zo kai ta'addanci ya ce a'a na ga yadda Allah ya mu Bello Turji ba zan yi ba. Allah ka yi masa haka dan ƙarfin ikonka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.